sa soyayya ga gwanata. Na ɗauki shiri na hau hanya da jakata, nazari na a koyaushe ganin ki abar ƙaunata. Ra'ayi ɗaya soyayya da ke zanta ka bazata, in faɗawa da kan makiya su san na yi musu rata. Ni ba da rashin kunya ga wanda yake girmata, yaushe zan kalle ki cikin ido na iya yan mata. Mai nema zai samu akan ki na yi bukata, dan ni na damu da ke faɗa da kike da bukata. So na karki ɓoye shi Fatima Kausar, ƙaunar ki da ke. Tunanina ya kare kanki muradin raina, to idan har baki ban san ina zan kwana. Ke ce rabi na jikina, haske cikin kalbina, so ne silar samuna, ke ce mai sharan kukana. Furucin da ke bakina bai wuce na ki amina, zo gare ni mu tattauna, wani zancen sai an yi auren mugun ki zan zazzana. Ke ce uwar 'ya'yana, ki zo nan ki kama hannuna, ki ja ni ki kai ni garin soyayyar da babu mai damuna. A dutse sunan mu in zana, ya zam tarihi a gurina, ko sauran masoya sun zo tabbas mu za su yi hange. Zance na soyayya zan yi miki, inda akwai ni ba mai miki. Ki yarda da so zan alkinta miki, kallon da nake miki rage yin shugi. Ungwazumar so bana hana miki, ta ya zan misalta wasan da nake miki. Tun da kina yi min na irin naki, Hadiza abuna kin fiɗiyar mulki. Ke kika zana a soyayya, raga mata sai ki rike.